Allah da zamani komai da lokaci. kai da murya Halima an wanke Audu ne. Ga sakon baba gana ma'ana Umar Azulun alfaharin mutum Borno shi ya dau nauyin wakar amarya da ango dan gaske da masoyan Halima ai yan sambani ne tan aike in ana zancen mota ba a yin maganar keke amarya Halima ta ka da angonta Audu ga ka wakar ta kice ake ce cikar mace yau lokacin ki ne yabo na ki dole ne ta Audu ke ce a dangare tattabara wai alkabari ina gidan hajiya da mu ai mama tai mana almashiri a ji daɗin wannan sautin dole in yi alfahari Halima amarya Halima amarya da kunna da magarya kuma ga turmi da tabarya mai kwano kai baya da ga murhu da tukunya sabba mai waka ga na gida makiya sai dai kuyi baya kun ji kidan ku da ƙarya a rawar ku ji gaba kuyi baya hajiya Halima amaryar Alhaji Audu mai masoya Allah da zamani komai da lokaci ga ida amarya Hajji Halima an gwanki Audu ne. Allah da zamani komai da lokaci ga ida amarya Hajji Halima an wanke Audu ne. Ce muku Allah da zamani komai da lokaci na gaida amarya Hajji Halima an gwanta Audu ne. Allah da zamani Allah da zamani komai da lokaci komai da lokaci ga ida amarya Hajji Halima an wanke Audu ne. Gafara ga babbar giwa mai sa kura ta firgice Gaidin wani mai jin haushin ki walla sai dai ya haukace Kainuwa da shan Allah Halima take kin yi ofishe Yanzu dai lokacin ki ne kuma filin gana ki ne Kai kowa ma ya ji kanshin taro kanshin Halima ne Allah da zamani komai da lokaci gaida murya Hajji Halima an wanke Audu ne. Ga majibin masoya Halima ke ce da zamani Ga mai yin maganar kayan kanti inda da kamfani Halima halayen ki na kirki an yi shaidar su tuntuni ni kin gama da ni a jikin sallame ni ne har na zo kasar Saudiya domin bikin kikin ji amarya Allah da zamani Allah da zamani komai da lokaci komai da lokaci gaida murya Hajji Halima an wanke Audu ne. to an goka ko da Allah tun da ka samu sayyada ga ta da ilimi kaga ta san abun fada kowa ya san wake ba shi mai ko kamar gyada Alhaji Audu a gaida kai ko makiya ba su ja da kai ban hajjali masa dauki komai kai ke da ragamar amarya Allah da zamani Allah da zamani komai da lokaci gaida murya Hajji Halima an wanke Audu ne. Baba gana Umar Azulum yayi murna dan diyarsa ce maman amarya ta yi farin ciki dan amana ce Alhaji Audu da Halima auren ku shi ya yau fice wannan wakar ta fara ce gaban ita ma za ta yau fice dan sa'un ba mai wakar Hajiya Halima da Audu ne. Allah da zamani komai da lokaci gaida murya Hajji Halima an wanke Audu ne. Allah da zamani komai da lokaci gaida amarya Hajji Halima an wanke Audu ne. Allah da zamani komai da lokaci gaida murya Hajji Halima an wanke Audu ne. Ce muku Allah da zamani komai da lokaci na gaida amarya Hajji Halima an gwanta Audu ne. Allah da zamani komai da lokaci gaida amarya Hajji Halima an gwanki Audu ne.